Dauda an gano gwanda kumbula fa tawa. Dauda sarki na difa shi ke kamara bula Zakiru Zakari na tawa mai kamara ja. Sai dai a gama hudu a yi. Zakiru Zakiru ne wata wawura ya so ya kwashi Dauda sarki ya sauda amma a siga Dauda ya kubuta. Ai si bana gai. Aha. Zakari Zakiru ni ga mi no faida. Ya tuko yo Zakiri aka oye ya kawo. Maso. Zakir sai. Ina ganin ta kare. In minute Si sai go. ta kare. Zakir zeri. Zakiru Zakari ya kada. Yo Allah Zakiri. Aba Zakiri Zakiru Zakari. Hashim Shehu ya kada Dauda. Wayo ya kada wayo. Ko wata da Hashim Shehu na tawa